Ina kuma za ki je? Yaya za mu je gidan Sadiya ne daga wuya. To haka za ki tafi? Yaya na tambayi mama kuma ta ga kayan jiki na kuma an kone. To wannan shiga ba ta yi ba. Wannan ai zub da mutunci ne. So kike janyo mana abun kunya kenan? Na mutunci a ciki yanzu ga sanan Sadiya dan waye tana gida yanzu an mata ciki na mutunci a ciki. What? Ke Jamila ƴan Balaja'u, uban waye ce ki tsaya ta agola. Waye kuma wannan? Kai wannan yayana ne ka raina mun wayo mana kana ta same ni yayana da shi ba agola bane. To ni ina ruwana da yayanki. Shi din ma ya kwarto ne. What? Kina ji abin da yake gaya miki kenan ko? Abin da kike yi kenan bana nan. To kin fasa zuwa gidan. What?